Cikin mata kamar ke Fatima ni dai ban gaba, ke kika zam sanadin jin daɗin wannan rayuwa. Wannan rayuwa ban gaba. Shi so halitta ne naki ne ya jani ni, na rasa mafita ke ce kika zamo magani. Dawo ki tausaya min cutar nan za ta kada ni, inda da ke fani na san ba ta min lahani. Ke ce sarauniyata a gida zan baki gata, kin zam sarauniyata can kina a zuciyata. Inda da ke fa duk mata ni ba za na so su ba, ke ma ki furta kin yarda da ni ba za na ki ba. Lallai kwanai dacen yar gata dukkan samari na yi misirata, domin ku na samu mai ƙaunata. Taho gare ni zan miki gata. Ki sani jiki jini ke yi wa aiki kin ji sahiba, nisan ki ne yake mun ko ba haka ba. Raɗaɗi na zuciyata na san ba za ki so shi ba, daure ki tausaya min ni dai ba za na bar ki ba. Mata ku ja da baya domin ba za na so ku ba, ni na samu mai sona ita ce sahiba. Komai in za na yi na sanni ba za ta ƙi ni ba, ni na riƙe amana abadan ba zan guje ki ba. Mata kamar ke Fatima ni dai ban gaba. Wannan rayuwa ban gaba.